Ko ruwa na gama baki daga taskar bakandamiya. Labarin ko ruwa na gama baki babi na 4 na Hadiza Isyaku. Ko da bacci yake da ƙaurin suna a wurin sata, to a wannan lokaci bai samu sa'ar sace Jummai ba, domin yadda ta ga rana haka ta ga dare. Sanyin da ke fitowa daga ƙasan simintin yana shiga jikinta, da kuma rashin sabo da kwanciya ƙasa ne suka fita kura mata. Uwa uba kuma ga tsohon ciki, wanda duk kyawun muhallinka ba zai bari ka yi bacci cikin jin daɗi ba. Haka ta yi ta juye-juye a ƙasa, idan ta gaji da kwanciya sai ta tashi zaune ta haɗe kai da gwiwa. Gaba ɗaya ta rasa me ke mata daɗi, saboda duk ilahirin gaɓoɓin jikinta ciwo suke. Cikin ƙanƙanin lokaci kuma matsananciyar mura da zazzaɓi suka rufe ta. Jikinta na kakkarwa, ta jawo jakar kayanta, lokaci ɗaya kuma bakinta na faɗin wai Allah. Lullube jikinta ta yi gaba ɗaya da zannuwan da ta fiddo daga cikin jakar. Hankace mai hutun zazzabin ya game cikin zannuwan. Hakan ne ya ƙara galabaitar da ita. Ta shiga sambatu. Ka cuce ni, ka ɓata mana rayuwa kuma ka guje ni. Da na san haka za ka yi mani, da ban amince da kai ba, azzalumi kawai. Wani irin kuka mai ƙarfi ne ya ƙwace mata, wanda shi ma ba ta san tana yinsa ba. Haka ta kasance cikin wannan dare. Ko da asuba ta doso, sanyinta ya dake ta, sai ta fara dawowa daidai. Kiraye-kirayen sallar da ta ji ana yi ne ya sa ta ida wartsakewa. Duk da sauran zazzabin da ke jikinta bai hana ta fita waje ta yi alwala ba. Sanin ba ta iya jimirin tsayuwa ya sa ta yin sallar daga zaune. Tana gamawa ta ci gaba da neman gafarar mahaliccinta, domin tana da yaƙinin kuskuren da ta aikata ne take gani a cikin ƙwaryar shanta. Tana cikin addu'ar ne ta ji idanunta sun yi nauyi, alamar bacci ya zo. Da yake tana da buƙatar sa, sai ta yi sauri ta shafa addu'ar, lokaci ɗaya kuma da matso jikin bango tare da jingina da shi ta makure a cikin hijabi. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci mai cike da nutsuwa ya yi awon gaba da ita. Ba ita ta farka ba sai da gari ya yi haske. Shi ma cikin baccin ne ta ji kamar ana kiran sunanta. Ya Jummai. Kin bude idanunta ta yi, don azatanta mafarki take. Sai da aka ɗan bubbuga jikinta. Ya Jummai, ki tashi. Sannan ta ɗan buɗe idanun a hankali tare da fitowa daga cikin hijabin. Bashir ne tsaye a gabanta, hannunsa ɗauke da kaf ɗin koko. Sama kuma filet ne na soyayyen dankalin Hausa. A bangare ɗaya kuma idanunsa na kan tilin sharar da ke gefenta. Kallo ɗaya za ka yi mishi ka tabbatar da ransa bai so ganin yayarsa cikin wannan yanayi ba. Cikin muryarta da ba ta fita ta ce, Bashir. A hankali ya maido duban shi gare ta, tare da dukawa ya aje kaf ɗin ƙasa. Kamar zai yi kuka ya ce, ga kalaci. Tambayar shi ta yi, ina ce ta ce ka kawo mani? Ya girgiza kai, a'a. Take zuciyarta ta karye, idanunta kuma suka ci gaba da bubbugar da ƙwalla, don ko shakka babu nashi ne ya kawo mata. Ganin tana kuka, ya yi magana cike da damuwa. Baki da lafiya ya Jummai. Shi a tashi yarantar, duk wanda ke kuka to bai da lafiya. Kai kawai ta ɗaga mashi, don ba ta son kukan da ke makale a zuciyarta ya fito. Ya ce to bari in ɗauko maki magani. Yana faɗin haka ya fita. Da yake gidan ba su rabuwa da magani, sai gashi ya dawo da ledar magunguna a hannu. Miƙa mata ledar ya yi. Ki ɗauki wanda za ki sha, sai in mai da sauran. Ba tare da ta yi magana ba, ta karɓa maganin zazzaɓi da mura ta ɗauka. Sannan ta ƙulle ledar ta miƙa mashi. Yana karɓa ya fita, sai gashi kuma ya dawo da ƙaton kof cike da ruwa. Ga ruwa. Cike da soyayyar ƙananta ta karɓi ruwan, ta ce, na gode ƙanina. Murmushi kawai ya yi, sannan ya juya ya fita, don bai san Asabe ta san cewa ya zo wurin Jummai. Yana fita, ta ɗauki kokon ta kai baki, tamkar magani ta riƙa jin shi. Tana gama sha, ta ɓalli magani shi ma da sha. Dankalin kuma sai dai ta rufe shi da ɗan kwali, don ba za ta iya ci ba. Komawa ta yi ta kwanta, domin biyan bashin baccin da ta ɗauka a daren jiya. Bashir kuma yana komawa ɗaki ya zuba wani kokon da dankali. Alwan da ƙanin shi ne da ke bi mashi ya ce, la sai na faɗa ma inna. Ɗan langaɓe kai Bashir ya ce, to idan mun je makaranta ba zan baka irin alewar jiya ba. Cike da san alewar Ali ya ce, to ba zan faɗa ba, za ka bani ko? Bashir ya ɗaga mashi kai alamar tsawon kwana 3 Jummai na cikin wannan bukka.
wadda ta fi dacewa da a kira ta da kurkuku, ba tare da ta samu wata kulawa daga wurin mahaifiyarta ba, kamar ma babu ita a gidan. Dan tun da ta dawo cikin wannan bukka, Asabe bata sake neman ta ba, ko abinci da hannunta bata sake cewa gashi a kai ma Jummai ba, sai dai Bashir ya fakaici idan ta ya ɗiba ya kai mata. Tun abin na damun Jummai har ta kai ga ya zame mata jiki, idan Bashir na nan tana da abinci, idan kuma bai nan ta haƙura, dan a gidan ba mai tunawa da ita sai shi. A rana ta hudu ne tana zaune ta yi tagumi, sai ga Bashir hannunsa ɗauke da tsintsiya ya ce, ya Jummai ki fito in share maki ɗakin kafin in ta dawo. Janye tagumin ta yi ta ce, to Bashir. Da hanzari ta taƙarƙara ta miƙe, suka shiga gyaran ɗakin a tare. Cikin ƙanƙanin lokaci suka gyara wurin tare da toshe duk wata ƙofa da ɓeraye ke fitowa. Sannan Bashir ya ɗauko wata tsohuwar tabarma ya shimfiɗa. Ba ƙaramin kyau wurin ya yi ba idan aka haɗa shi da can baya. Godiya Jummai ta yi ma ɗan ƙaninta da take jin ta fi so saboda kulawar da yake nuna mata. Suna daga wajen bukar suka jiyo muryar Asabe da wata makwabciyarsu za su shigo. Sauri Jummai ta shige ciki, shi kuma ya nufi ƙofa suka haɗe a zaure. Suna shigowa Asabe ta ja matar suka nufi ɗakinta, don ba ta son a san da zaman Jummai a cikin gidan. Sun daɗe suna hira, sannan matar ta fito da nufin tafiya. Ina Jummai, kwana biyu na daina ganin ta, tambayar da matar ta yi lokacin da bata ga Jummai a tsakar gida ba. Asabe ta ce ai tana birni. Matar ta ce ita dai ta zama 'yar birni, ila ma ta samo mana sirki a can. Kawai Asabe ta ce ta yi mata rakiya har bakin kofar tafi. Baki Jummai da ke kwance tana saurara su, ita ma ta taɓe, don a yanzu ba inda ta fi tsana irin birni, saboda can ne sanadin shigarta wannan hali. Yanzu kuma damuwar Asabe da Malam Ahmadu ita ce rashin sanin wanda ya yi ma Jummai ciki. Duk wasu hanyoyi da suke ganin za ta faɗa musu sun bi, amma ta ƙi faɗa. Zaune cikin tsakar gida suna shan hantsi, Asabe ta dubi Malam Ahmadu da ya fara ramewa saboda zulumi ta ce, Malam, ko dai Kabir za a kira ya tambayi yarinyar can, tunda mu ta ƙi faɗa mana. Shiru ya yi kamar bai ji mai ta ce ba, ƙasar ran shi kuma yana tunanin abin da zai faru idan har Kabir ya zo. Katsai mashi tunani ta yi da faɗin, Malam, na ce ko a kira Kabiru. Sai da ya ajiya zuciya sannan ya ce, Kabiru kuma? Ta ce, Malam. Ya ce, maganar nan fa har yanzu ba wanda ya san da ita. Ba ta gani asirinmu zai iya tonuwa idan har muka sa wani? Ta ce, Kabiru faɗan uwana ne Malam, kuma abin da ya same mu ai ya same shi. Ba da ran shi ya so ba ya ce, to shikenan, idan kina ganin ba matsala ya kirawo shi. Ta ce, ba wata matsala Malam. Ya ce, to shikenan. Hira suka ci gaba da yi, wadda kaso mai yawa na cikinta akan Jummai ne. Bayan sun gama hirar, Asabe ta shirya ta nufi gidan Kabiru. Zuciyar Malam Ahmadu cike da fargabar zuwan Kabiru, ya tashi ya nufi bukkar da Jummai ke ciki, tare da fatan Allah ya sa ta faɗa mashi tun kafin Kabiru ya zo. Zaune ya same ta, ta yi zurfi a cikin tunani, har ta kai ga ba ta sanin mai shiga da mai fita. Cike da tausayinta ya riƙa kallonta, yarinyar da ya ɗauki burin duniya ya ɗaura a kanta. Ya sha alwashin sai ta yi karatun boko mai zurfi duk don ta taimaki al'ummar ƙauyensu, amma ƙaddara ta kasa cika mashi wannan buri. Jummai ya kira sunanta a hankali, a tsoraci ta waigo don ba ta san lokacin da ya shigo ba. Kasa sanya idanta ta yi cikin nashi saboda tsananin kunyar da take mashi. Bai wani ɓata lokaci ba ya ce, Jummai, so nake ki faɗa mani wanda ya yi musabbabin shigarki cikin wannan hali, domin mu ɗauki matakin karɓo maki haƙƙinki, saboda ya zalunce ki. Tunda sadda kanta ƙasa bata ɗago ba, sai ma hawaye da ta riƙa ɗigarwa. Duk yadda ya so ta yi magana amma ta ƙi, kamar zuciyar shi za ta fashe, ya fito daga ɗakin. Kuna sauraron wani labari ne a taskar Bakandamiya. Domin neman ci gabansa ko kuma ƙarin wasu littattafai tare da wallafa ta fasihan marubuta, sai ku ziyarci shafinmu a yanar gizo-gizo, wato www.bakandamiya.com.
Asabe kuwa a zaure ta haɗu da Kabiru ya turo mashin zai fita, yana ganin ta ya dakatar da tura mashin ɗin, ganin fuskar ta ba walwala ya sa shi ma ya ɓoye tashi walwalar. A tsaye suka gaisa ya ce, bari in shigar da mashin ɗin. Asabe ta dakatar da shi. Ai ba zama zan yi ba Kabiru. Abin da ke tafe da ita ta shiga zayyana mashi cewar Jummai ta yi ciki kuma ta ƙi faɗin wanda ya yi mata. Tamkar a cikin mafarki yake jin maganar Asabe. Cikin haka ya saki mashin ɗin ba tare da ya sani ba. Ƙara faɗuwar mashin ɗin ce ta tabbatar mashi da ba mafarki yake ba. Ido ya bi mashin ɗin da shi, ɓangare ɗaya kuma yana jin wani irin tashin hankali a cikin zuciyar shi. Ciki, ya faɗa cikin murya mai ɗauke da zallar mamaki. Asabe ta ce ciki fa har ya fara girma. Hannunsa dafe da kai ya ce, ya salam, ta same mu, Allah ka iya mana. Shiru suka yi, kowa na jin kamar zuciyar shi za ta fito, musamman Kabiru da abin yake sabo a gunsa. Dago mashin ɗin ya yi ya fidda shi waje, sannan Asabe ta hau suka tafi. A ƙofar gida suka haɗu da Malam Ahmadu, bayan sun gaisa suka shiga ciki a tare. Jummai a zaune cikin bukka sai ga Ali ya shigo. Ya Jummai ki jo in ji Baba Kabilu. Cikin maganar shi ta yara ya ce haka. Wata irin faduwa da gaban ta yi sai da ɗan cikin ta ya juya saboda mugun tsoronsa suke. Hijabinta ta sanya ta fito. Ganin tsakar gidan ba kowa ta tambayi Ali yana ina. Ya ce ɗakin inna. Can ɗin ta nufa. A daidai ƙofa suka ci karo da Asabe, jikinta na kyarma, ta dawo baya. Asaben ta fita, ita kuma ta shiga. Zaune ta same shi saman kujera, Malam Ahmadu kuma zaune a bakin gado. Kabiru na ganinta ya rintse idanu tare da dafe kai. Karo na farko kenan da ya samu kansa cikin tashin hankalin da bai taɓa samun kansa a baya ba. Ta zauna tare da kai gaisuwa gare shi, amma ya ki amsawa. Bata wanda ba tunda ta san laifin da ta yi. Sai ɗakin ya yi, kowa na zancen zuci, sai da aka ɗauki lokaci a haka sannan Kabiru ya ɗago da jajayen idanunsa ya ce, Jummai yanzu abin da kika jawo mana kenan? Duk tarbiyyar da kika samu a wurin mahaifanki ta tafi a banza? Sakayyar da zaki yi musu kenan? Tunda ya fara maganar kanta ke ƙasa, ba abin da ke ranta sai kunya da nadama. Tambayar ki zan yi, waye maki ciki? Daga duken ta rinta idanunta, lokaci ɗaya kuma ta tuna lokacin da azzalumin nan ya wanka mata mari tare da faɗin, ina miki kasheri da cewa ni ne, dan kashe ki zan yi. Shiru ta yi, kai ka ce ba da ita Kabir yake ba. Ai kuwa ya daka mata tsawa, dan ba abin da ya tsana irin a yi watsi da shi idan ya yi tambaya. A gigice ta ɗago tare da fashewa da kuka, dan Allah ku daina yi min wannan tambayar. Tana faɗin haka ta tashi da sauri za ta fita. Asabe da ke bakin kofa ta fusgo ta, ai kuwa ta durƙushe akan gwiwoyinta. Lokaci ɗaya kuma Asaben na faɗin, gidan uban wa zaki je? Kusan a tare Kabir da Malam Ahmadu suka yi kan Jummai da ta fasa wata irin ƙara, wayyo Allah inna zan mutu. Cikin tsananin fushi Malam Ahmadu ya dubi Asabe, ke kan baki da hankali wallahi, kashi ta zaki? Ita kuwa Asabe ko a jikinta, dan ganin take wannan ce kaɗai hanyar da Jummai za ta faɗa musu wanda ya mata ciki. Kuka sosai Jummai ta riƙa yi saboda ba ƙaramar buguwa gwiwoyinta suka yi ba. Malam Ahmad da ke jin zafin kukanta ya nufi ƙofa. Kafin ya fita ya jiyo ya ce ma Kabiru, banda duka Kabiru, a ƙyale ta idan ta ki faɗa. Bai jira jin mai Kabiru zai ce ba ya yi tafiyarsa. Ido Kabiru ya raka shi da shi, don shi ma zuciyar shi ta karye, tausayin Jumman ya shiga ran shi, don haka ba zai iya taɓa mata lafiyar jiki ba. Fitowa shi ma ya yi, don ba zai iya jurar jin kukan Jummai ba. Hakan ba ƙaramin ƙule Asabe ya yi ba. Duban Jummai da ke ta rasgar kuka ta yi, tun da kin zaɓi tona mana asiri, ki je, wallahi ba ni baki, kuma ko ruwa na gama baki a gidan nan. Azaba ce kin ɗaura aure da ita. Tana gama faɗin haka ta bankaɗo ta waje. A wannan lokaci sai da Jummai ta zaɓi mutuwa akan rayuwa, kuka ta riƙa yi kamar ranta zai fita. Sai da ta yi mai isarta a wajen, sannan tashi da kyar ta koma cikin bukarta. Abu kuma kamar wasa, wannan ranar ko ruwa Bashir bai kawo mata ba. Dalili kuwa shine Asabe ta kwashe komai ta ɓoye, saboda ta daɗe da sanin yana ɗibar mata abinci yana kai ma Jummai. Jummai kuwa kamar yunwa za ta kashe ta. Allah ya taimake ta, akwai ɗan sauran kokon da ta rage da safe, hannunta na kyarma ta ɗauka ta shanye. Amma ba abin da ya yi mata, sai ma ƙulle mata ciki da ya yi. Haka ta kwana tana juye-juye har asuba. Da safe
Ta yi ta zuba ido tana jiran Bashir ya kawo mata kalaci, amma shiru. Sai can wurin 12 rana ta ji an jefo mata wani abu a bakar leda. Tana dubawa ta ga dankali ne. Da hanzari ta ɗauki dankalin ta yi ta ci. Ai kuwa ya shaƙare ta yi ta shaƙuwa. Kamar Bashir ya san tana buƙatar ruwa, sai gashi da ruwa cike da jug ya aje mata a bakin ƙofa cike da tausayin kanta, ta ɗauki ruwan ta sha. Kulle sauran dankalin da ta rage ta yi, dan ta san za ta neme shi anjima. Tsawon kwana 3 kenan tana cikin wannan hali. Gaba ɗaya yunwa ta sauya mata kamanni, duk ta yi baki da muni. Dan cikinta kuwa tun tana jin motsinsa har ta daina ji. Hakan ne ya ƙara mata damuwa. Zaune take tsakar gida ta haɗa kai da gwiwa, ba abin da cikinta ke yi sai juyawa, saboda duk wunin yau ruwa kaɗai ta sha. Malam Ahmad na shigowa ya ga duhun mutum da yake farin wata ya shiga duhu. Da fitila ya hasko ta. Me yake yanzu a cikin wannan sanyin? A hankali ta ɗago kanta da take jin kamar zai tsage. Yunwa nake ji. Sanin an yi girki a gidan ya ce, tutumin me ke yi da har yanzu baka ci abinci ba? Ta ce ai inna ta daina bani abinci. Takiran shi ya ɓaci, tunani ya shiga yi, anya Asabe mutum ce? Wani irin hauka ke damun ta da za ta rika hana 'yar cikinta abinci? Cike da tausayin Jummai ya ce taso. Da kyar ta iya miƙewa ta bi bayan shi, ƙofar ɗakin shi ta tsaya. Shi kuma ya shiga ciki, abincinsa ya ɗauko ya miƙa mata. Tana kirma ta karɓa, ya ce zauna nan ki ci. Hannu baka hannu ƙwarya Jummai ta rika cin abincin. Wani irin tausayinta ya kama shi, bai san sadda hawaye suka rika fita a idanunsa ba. Duka ta cinye abincin saboda ba ƙaramar yunwa take ji ba. Ya ce ya ishe ki? Ta ɗaga kai. Ruwa ya miƙo mata ta sha, sannan ta tashi ta nufi ɗakinta. Kwanciyarta kenan sai gashi da ƙaton bargo. Lallaɓa mata ya yi, sannan ya kunna mata maganin sauro. Yana fitowa kuma sai ya ɗauko wani karyayyen ƙyaure ya gitta mata a bakin ƙofa. Tana jin duk sadda ya yi mata wannan gatan. Kukan zuci ta shiga yi, tare da yi makanta Allah wadai. Tun daga wannan rana Jummai ta samu sauƙi a gidan, don Malam Ahmadu bai fita sai ya tabbatar da ta yi kalaci. Haka da rana, da dare ma sai ya tabbatar ta ci abinci kafin ya ci nashi. Jummai na kwanta cikin bukkarta, wani tunani ya fara zo mata a zuciya. Ba na komai bane sai na san ta faɗa ma iyayenta wanda ya mata ciki, dan ta fahimci abin da suke son sani kenan. Wani sashi na zuciyarta ya tambaye ta, mutuwa ke sanyi ko? Watsi ta yi da maganar zuciyarta, ta ce a fili, in dai hakan zai rage ma iyayena damuwa, to na zaɓi in mutu. Cike da ƙwarin gwiwar tashi, ba inda ta tsaya sai ƙofar ɗakin babansu. To, mai sauraro, wannan shine ƙarshen babi na 4 a cikin littafin Ko Ruwa na Gama Baki, wanda fasihiyar marubuciya wato Hadiza Isyaku ta wallafa. Kuma kun saurare shi ne a taskar Bakandamiya. Domin neman ci gaban su ko kuma ƙarin wasu littattafai na fasihan marubuta, sai ku ziyarci shafinmu a yanar gizo-gizo na www.bakandamiya.com.